Wannan da kuke gani shine ake cewa Bazoum, Muhammad Bazoum, shugaban kasar Niger, kusan shekara biyu dai yana mulkin kasa. Wannan da kuke gani shine Muhammadu Isu, tsohon shugaban kasar Niger. Ya yi mulkin Niger ne shekara wajen 10, ya sauka ya ba dan uwan shi abokin shi mulki. 'Yan kasa suna zargin cewa wannan bawan Allah ya sai da kasa, ya sai da wa turawa da kasa. 'Yan kasa suna zargin cewa shi ma karan kanshi Muhammad Bazoum ya zo ya dora ne daidai inda abokin shi mai gidan shi ya tsaya. Wato ma'ana shi ma dai ya bi sahun wancan bawan Allah ya saida wa turawan kasa. Abin da yake na yana faruwa kafin bawan Allah wannan ya hau mulkin kasa yana cewa dambu ya yawa, dole dambu sai ya ci uban shi. 'Yan kasa suna cewa, wasu suna cewa bai iya Hausa ne, wasu suna cewa yana nufin sai ya ci uban talakawa. To kusan masu zargin karshe suna ganin cewa wannan lamarin ya fara tabbatu. Abin da yake faruwa duk inda aka samu labarin cewa akwai zinariya a cikin kasar Niger, idan talakawa suka je suna nemo ta, suna dan taimakawa kansu, tunda bamu dogara da gwamnati ba mu da san banzan da zamu jiran gwamnati ta mana. To sai kaga kuma da a halin 'yan kasan sun je suna nema wa kansu da kansu, kuma sai a zo a kokarin a kore su daga wurin, a kawo turawa su zauna wurin. Mu ba mu gane hakan ba. 'Yan kasa suna bukatan wannan amsan, wai me ke faruwa ne? Mu 'yan Niger da muke takama muna buga gaba muna cewa mu 'yan Niger ne, idan mu ba 'yan Niger ne ba turawa ne 'yan Niger, suna cewa to ya kamata a faɗa muna saboda mu nemi ƙasar mu. Ra'ayin 'yan ƙasar mu 'yan Niger ba ni na faɗa. A kwanan nan an samu wani matsala a garin Tamu inda mutum wajen 7,000 ba kaɗan bane ba fa, mutum 7,000 suke can suna rayuwa a can, masu ginin zinariya don su taimaka ma kansu da iyalansu da sauransu saboda ba su dogara da gwamnati ba. Sai aka samu cewa wai an taɓa sai aka samu kai hari kwanan nan, aka kashe wajen mutum 100 da wani abu, waɗanda a cikin ramu ma ba a ma samu aka kida ba, aka san mutum nawa ne. Sannan kuma yanzu abinda aka matsa ma gwamnati da lamba, sai aka fara cewa ai dama an taɓa yi wa mutane gargaɗi, an ce su bar wurin, an ce ma mutane wai su bar wurin, ku 'yan ƙasa an ce ku bar wurin, kuma cikin ƙasar ku ne kun je kuna taimakawa kanku. Me haka yake nufi? Kenan ku ba 'yan ƙasa ne ba? Wasu ke wannan tambaya suna cewa kenan su ba 'yan ƙasa ne ba. Idan su ba 'yan ƙasa ne ba, a ba su amsa su yi. To a ƙarƙashin wannan magana dama kwanaki shugaban ƙasa ya fito ya magana, yake cewa yanzu suna son su fara wasu ayyuka duk inda adda zinariya a cikin ƙasa, abubuwa da na ci gaba a ƙasa, to ana son a yi hanya ɗauko layi daga can kawai a ɗauko shi a kashi inda ake buƙatan shi. Sai muka ga sai wasu suke cewa wannan kisan da aka shi aka yi garin Tamu tabbas hanyar za a yi ta, saboda gashi an fara share hanya. Ra'ayin wasu 'yan ƙasa kenan fa, ni ba ni na faɗa ba. A hali yanzu gwamnati tana nan tana shan matsin lamba, wai mutum nawa suka mutu. 'Yan Niger kun bani kunya, kuna tambayan wai mutum nawa suka mutu, me yasa aka kashe ku, shine abin tambaya. Ni dai ban ce komai ba, ina wa kowa fata alkhairi.